chile chile. It's a bit chile, it's a double. Salamu alaikum jama'a na pinci baka sunna ne kalas e kai da ne ya wani sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya adamu ai neja latiku gangani bi amariwi Aisha na maji on 24 25 26 27 e tsane shi ba kubo da na watu November 2021 jama'i masoyiya fi mu ci shi inda ya ji kala kala iri iri na ala azule ya wishi bwana ya ju ya wishi ya latiko ko ba gole ne shi pata e ga lugo ha o pata so ma e bo de ga ga wayo ni je ya ma to ba ga o na ka to ga go da ne jaba ta mi anan sarkin wasan nufe zaki alaji ya o de de tukura injina baba lafiya yi na gode jama'a musulmi shi bata sai ya gabe ya wishi ya latiko gangani bi Aisha